Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda muka yi ƙoƙarin contacting Professor Balamaji da Dr. Muhammad Inuwa da kuma Comrade Usman Yahaya to Professor Balamaji gaskiya ya ba mu uzuri akan bare samu abin nan ba, bare samu halartar wannan ba. Dan kuma shi Comrade Yahaya kuma ya ce wallahi har yanzu dai yana kan hanya bai samu isowa ba, amma yana isa insha Allah da joining. So yanzu kuma muna tare da Dr. Muhammad Inuwa na nan Bauchi State University ga ɗau yanda dai mana takaitaccen sharhi akan topic ɗinmu da muke da shi. Kamar yadda kowa ya sani wannan page ɗin na ƙoƙari ne wajen sanar da matasa ko kuma ƙara tunatar da su akan ƙalubalenmu na rayuwa a yanzu haka, domin muna claiming cewa ba kuɗi ko kuma wasu abubuwa makamancin haka, wanda kuma ga sana'o'i da yawa wanda ya kasance kamar mun guje su ne ko wani abu makamancin haka, ko kuma wasu ma bamu ma san su bane, saboda akwai wanda muka guda saboda muna ganin sun yi kaskanci, dan kuma akwai wanda bamu ma sanya ake yin su ba. To shine muka samu wannan topic saboda mutanen mu suna ganin cewa kawai aikin gwamnati ita ne kadai aiki, in baka samu aikin gwamnati ba kamar baka samu wani abu bane na rayuwa. So kuma mu a tunanin mu kan aikin kamar ya cika ko wani abu makamancin haka. To shi yasa muka nemi wannan topic din mu ji daga bakin manyan mu kuma masana akan harkan cewa kaman mutane nawa gwamnati ake tunanin da ta iya dauka, kuma an yi wajen bai cika ba. Shine Dr. Bismillah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda ka gabatar da ni, ina gani ba sai na ƙara gabatar da kaina ba. To ban san minti nawa aka ban ba. Kan na wuce gona da iri ina fara. Minti 10 ne, saboda muna tsammanin wasu da su iya joinin sai. To kamar inda ka tattauna da zamu kan me za ta iya ɗauka matasa. To wato a dogara ga gwamnati ma ta ba wa matasa aiki, gaskiya ba tsari bane na cin gaban ƙasa. A ce dogaro ga gwamnati kawai ta ba da aiki wanda bature yake kira white collar jobs ko? Kaga akwai ma'aikata wanda masu zaman kansu ne, kamar bankuna da kamfanoni da sauran non-governmental organizations wanda su ba ma'aikatan gwamnati bane, ana kiransu NGOs a turanci. To bayan haka kuma akwai abin da ake kira self-employment, wato dogaro kai da kai, ka nemi sana'ar yi wanda komin kankantarta ka fara da ita. Duk inda ka ɗau shekaru zaka ga cewa insha Allah akwai niyya da ƙwazo a ciki, zaka ga an samu nasara a cikin wannan sana'a. To yanzu dai a kiyasi da yake nunawa shine yanzu haka ma'aikatan gwamnati ana maka magana, ko a ce ma'aikata in generally ƙasar nan ta ɗibi ma'aikata ana kiyasin sun kai miliyan 60, amma ya haɗa gami da hadda private sector da kuma ita gwamnati. Amma duk da haka yanzu muna da matasa a ƙasa wanda ba su da aiki, kuma yawanci duk sun dogara ne da gwamnati da ba su dama. To ni ina gani topic ɗin ya kamata ya halakanta ta yaya za a yi matasa su dogara ga kansu ba da shine babban manufan mu dama. Saboda a gwamnati akwai abin da ake kira saturation, babu daɗi matasa aiki, matasa da suke ƙasa, sai dai ta ba da dama ko ta tsara yanayin da kamfaninnuwa da su matasa za su iya tashi su dogara ga kansu da kansu. Yawwa. So kaga dai a takaice zan iya ce maka mu daina batun wai dole sai gwamnati ta ba mu aiki. Yanzu a last conversation da tattaunawa da muka yi, mun yi batun sugarcane juice ko watan ruwan rake. Kaga yau da kake cewa sana'a ce mai kyau, kuma kai shaida ne akwai wanda ya amfana da ita. Ko last week ma na tuntube shi ba da akan dan zo mu yi bidiyon wajen ma. Yau to shi watan sana'a
kasan sun kasu kashi-kashi. Akwai sana'ar sarrafe-sarrafe, wacin abin da ake kira manufacturing industry, wanda za ka samu ka sarrafa ko ka kera, makera kenan, ka kera ka sayar. Akwai sana'ar kuma saya da sayarwa, watan trading, wanda za ka je ka saro ko a gida ko a waje ka je ka sayar. Akwai kuma sana'ar da ake karanta agency wasu kamfani, wanda za ka zo ka sayar da kayan su kuma su baka kamashu. To kuma kaga gami da ci gaban da aka samu na digital economy, shi ma ya kawo hanya da matasa za su iya amfana su samu hanyar da za su sami kuɗi, income ya shigo musu, wanda za su gudanar da hidimansu na yau da kullum ba sai sun jira gwamnati ba. Shi wannan digital economy ya kawo damar da yanzu kana matashi da wayar kan nan kamar inda muke magana, in kana da data ka ta 500 za ka iya shiga intanet, za ka iya kasuwa, za ka iya saya da sayarwa, kuma za ka iya zama wakilin wasu kamfani a ƙasar waje su turo ma kaya, ka sayar, ka kai musu kuɗinsu su turo maka commission ka. So akwai hanyoyi bila adadin kamar yadda na gaya maka, industry, manufacturing, trading da agency da kuma wannan digital economy din. Ana kiransa kuma ana kiransa ta wani bangaren e-commerce, watan kasuwanci ta yanar gizo. Yanzu za ka ga yawanci matan aure da matasa suna wannan sana'ar. Za ka ga mutum ne hula ya gani a shago ko takalma ya gani a shago, ya ɗaɗɗau hoton sai ɗan data sa ta naira 100 ya sa a status. Ka gane, ya yada ya je page ɗinsa na Instagram, social media da sauran pages na social media duk ya sassaka. Kafin ka ce me sai ka ga mutane ana taya abun nan. Shi kuma ka ga ma ba ma ya je ya gani ne hala a shago aka ce mai 5,000, shi kuma ya ƙara 500 tasa ya zo ya saka. So ka ga yanzu wannan duk lokacin da aka ce ma ya sai da huluna guda 5 a rana, yana da nawa. Yana da kusan 2,500 tasa. Kuna ji na kuwa? Muna ji. Yawwa. So akwai kuma da za ka ga Allah ya ba su baiwa ta kere-kere. Wani ya iya takalmi, wani ya iya ɗinki, wani ya iya sayo kayan abinci ya sarrafa shi inda zai masa abin da ake kira value addition. Ya sayar da shi, ya samu inda ya samu dogaran kai da kai. So maganar gaskiya shine, kan da cinye lokaci, maganar gaskiya take shine matasa ya kamata su farga, su ɗaya. An san akwai ƙalubale kala-kala, amma dai daman duk inda kuma akwai ƙalubale to akwai dama. Kamar abin da Bature ya ce, wherever there is threat, there is an opportunity. So duk inda kai akwai ƙalubale to akwai damammaki wanda ya kamata a zauna a duba a amfana da su. Me yasa za ka ga mutumin birnin Sin, mutumin China ya taso tun daga birnin Sin ya zo Bauchi neman kuɗi? Babu kuɗi a China ne? Amma damar da ya gani a nan a Bauchi bai ganta a China ba, kuma kuɗin da zai zo ya samu a nan bai gani a China ba, ya zo ya samu. To mu me yasa ba za mu yi amfani da kwakwalwarmu a matasa ba, mu cire girman kai, mu cire izza, mu yi abin da ya kamata. Domin ƙasar tamu ce, mu ne matasa za mu tashi. Ba za mu tsaya wai kana jiran empower is something temporary, wanda in ya zo shekara 2 an cire ka koma gidan jiya. To in wani ya yi tunani hala ya ɗan tara kuɗi ya shiga wani jari, amma duk empower matasan ba da aure suka yi ta yi, kuma da empower ya zo ya ja abin ya zo ya lalace. Aure su na san su da yawa, empower da suka yi ta aure. So gaskiya dole mu dogara, mu san inda za mu dogara kanmu, kuma mu ci gaba da wayar da kan juna inda za a samu sana'a. Wayannan abubuwa ne wanda ko ba sisi ma da wayar ka, yanzu yara nan matasa ba wanda bai da Android phone, amma sai dai ka ga yayi wanka ya dan saka hotonsa ya sa hula bai da sisi a aljihu. Wanda ba wannan bane amfanin waya. Yanzu ka dan fara kasuwa, ba ka ce ba wanda zai saya ba, ka fara ka gani, kuma ka matsa ka ci gaba da addu'a, ka dage. Ita kasuwanci dogaro da kai yana buƙatan dagewa. In babu dagewa a ciki ba inda za a ci gaba a duk abin da ka sa a gaba. So matasa ya kamata mu dage, shine mu dage. Akwai damammaki da yawa kamar yadda na faɗa. Allah ya ba mu ikon ganewa mu yi abin da ya kamata.
To ranka ya daɗe, kamar yadda mutane suke tunanin a iya aikin gwamnati ne kawai ake iya samun kuɗin ma mai yawa. Akwai misconception eh sosai akan wannan. To me da ka iya ce akan wannan? A wuyan abin da mutanen mu suke da tunani kenan. to a iya aikin gwamnati ne ake samun kuɗi mai yawa. Haka suke gani. Mutane da yawa suke gani. Amma su matasa da mutane da suke gani Dangote ma'aikacin gwamnati ne. Ai Dangote bai taɓa aikin gwamnati ba, ko ban sani ba, amma ni a tarihin Dangote kasuwa ya shiga. Haka ɗan tata. So batun wai mu ce wai gwamnati ita ce hanyar arziki, sai dai kawai dai in matashi ya saka almundahana ne a ransa, yana so ya samu damar da zai je ya ji duk kuɗin al'umma ya zo ya zauna, wanda kuma gaskiya wannan ba mutunci bane, ba kima bane. Ana samun halal a gwamnati. In za ka yi aikin gwamnati ka zo ka yi aikin gwamnati, amma kai tunanin wai dole sai ka yi arziki ta gwamnati, to gaskiya wannan yaudara ce ta kai, da kuma inda suke gani kamar wasu sun shiga gwamnati. Watan shi yasa al'umma tana kallo, su matasa al'umma suna kallon magabata ne, suna amfani da yanayin magabatansu, su ma suna makansu hukunci inda za su samu a gaba. So al'ummar mu ta zamo ne cewa yau ka samu dama ne a gwamnati ko a baka mukami, ka je ka ci amanar ƙasa ka taro kuɗi, wanda wannan ba shi bane. In kana son kuɗi ne ka je ka nemi kuɗi, kamar yadda na gaya maka. Dangote ai ba ma'aikacin gwamnati bane, kasuwar ya rike. In ka ji tarihin Dangote daga inda ya fara kasuwa, duk da dai ni ban gani a rubuce ba, amma waje za ka ji sun ce ya fara jari ne ma daga kuɗin aro daga wajen kakansa, ya fara jarin siga na 15,000. Yanzu kaga Dangote in za ka lissafo mutum 10 ne ko nawa ne, ko yana daga cikin a Afirka shine na ɗaya. A duniya ko yana daga cikin masu arziki a duniya. So abun niyya ne da hazaƙa da haƙuri da juriya. To ranka ya daɗe, last week akwai wanda na je na ziyarce shi haka, injiniya Muhammad Balte, shine HOD na Building a Federal Polytechnic Bauchi. To gaskiya yana ƙere-ƙere da yawa, domin yadda muka je muka samu ya ƙera mashina da yawa dai, wanda practically ga akwai dai bidiyon da muka yi da shi a YouTube channel ɗinmu, yadda muka ɗauki wasu mashinan da ya ƙera, kamar na buga blog mai hurhudu, na buga blog ɗin ƙasa, na buga wanda duk kuma a nan Bauchin yake yi, kuma yana da yara. So yake magana shi ba wani injin da za a kawo inda da ƙarfe aka yi shi wanda zai zo wajen ya gagara, tun daga kan mashina ko wani abu makamanci haka, suke kina fitin nan su waye. So akan kamar masu irin wannan sana'a, wani shawara da ka ba matasa, tunda kamar ni ina ga wannan sana'an kamar akwai market opportunity? Quite okay, akwai market opportunity fiye da inda ma muke tunani. Yanzu aka ce ana iya haɗa injin sarrafa bulo da wasu injina masu muhimmanci, wanda za ka ga ana zuwa ana ɗauko su ne daga ƙasar waje kamar su China da sauran ƙasashen Asiya. Ai kaga ci gaba ne a ce mu a gida muna yi a Bauchi ma. So ni shawarar da zan ba wa matasa shine su dage, su san inda za su yi su amfana da irin waɗannan abubuwan. Kar ka cire wani izza da girman kai. Akwai jini a jikinka da lafiya Allah ya baka. Wannan abu ne wanda in ka je kai ma za ka koya, kuma kai ma za ka tashi ka dogara da kanka da kanka. Ai ake cewa ba a rana ɗaya Allah ya gana ma a rana ɗaya zai iya mai da kai mutum. Amma kuma dai ba zai yiwu kawai kai ka ce kana zaune kawai a rana ɗaya Allah mai da. So matasa dole suna zuwa irin wajajen wayannan mutane, kuma su wayannan mutane ya kamata suna advertise, abin da ake kira publicity. Watan jama'a su san abubuwan na ci gaban da suke yi through social media da sauran kafafen abunan yada labarai, su sani, kuma su encouraging matasa, kuma su collaborating da gwamnati inda za a zo a bunƙasa wa'annan abubuwan. Yanzu wannan magana da kake fa, yanzu wannan in bature ne yake da wannan idea din, to shi yana kallon wata multi-billion dollar company ne nan da shekara 30 ko 50, ba wai abu ne wanda zai na kwana biyu ya daina. Zai ci gaba har sai ya gane, ya kware, ya fahimci abin fiye da kowa, ya zama babba a kai. Ba wai zai zo shekara biyu ya tafi ba. So dole matasa su yi haƙuri da juriya, kuma su wayannan, shi wannan mutum da ka faɗa, Allah ya taimaka masa, Allah ya bashi ikon bunƙasa wannan aiki da yake yi. To amma kaman akwai wani lokacin da muke hira da shi yake magana, akwai wani injin yin blog mai hurhudu din nan,
da ake zuwa ake saya a China. eh To suna saya a China ina ga ya kai wajen 5 million. So amma shi to wanda ka ya gani kera a nan Bauchi an rasa mai saya. Saboda kuma ina jin price din da ya saka bai kai ma rabin na China ba, amma kuma kowa ya kama sallahe ga ko bare saya ba tun daga ba daga China aka kawo shi ba waye ba. Haka makamancin haka. wato abin shine an riga da an saba da sayan na waje, ana ganin na gida kaman akwai rashin inganci, wanda kuma gaskiya ba haka bane. Kuma shi daman sha'ani na kasuwa a kasuwance shine in ka fara sana'a ba za ka yi expecting cewa a lokacin zai karɓu ba har ka mayar da kuɗinka ko ka ci riba. Ita farkon sana'a yawanci daman ba a ci, tana zuwa da ƙalubale, tana zuwa da faduwa, tana zuwa da rashin riba, amma kuma haƙuri da ƙara tallan abin da ƙara inganta abin, ba wai lallai sai ka sayar a Bauchi ba, akwai sauran jihohi da sauran wajaje wanda a social media kawai za ka yi bidiyo ka ɗora a Facebook, WhatsApp, Instagram, kowane channel, wanda za ka ga wasu wajaje za su gani, wanda zai iya zama maka market opportunity, watan kasuwa ce wanda za ka iya zuwa ita ma ka gwada ta ka gani. So daman gaskiya dole a ɗan samu wannan ƙalubalen tunda kaga sabon abu ne kuma mutane sun riga da sun saba da na China. So a hankali ne daman yana publicity, yana advert, ana taimaka masa, yana ƙara abin inganci, mutane suna karɓa, ana yi kafin ka ce me sai ga cikin ikon Allah an bunƙasa. So a shawarce dai abin da zan ba shi shawara shine ci gaba da publicity, ya ci gaba da sanar da jama'a da wayar da kan jama'a akan wannan al'amari har Allah ya taimake shi su masu yin bulo su karbi abin hannu biyu. Shi ne kawai, amma yanzu to ga shi kamar wancan mai shigaken jusa already na kira shi a waya muka yi magana da shi, ya ce mun yana Abuja domin ya bar ma yara ne yanzu suke yin abun. To yaran da suke yin kuma na kira shi zai ke masa magana sai ya mun yanzu su ba su da rake ma a ƙasa saboda yanzu ba a samun maraken wai kwata-kwata. Sai ba a samu rake zahiri yanzu. Sai ran da aka samu rake in yaso sai yanzu in ga yanda ake operating har yanayin abu har in dauka don in sa a channel din. To yanzu kamar yanzu amma kasashen da suka ci gaba kuma daga koda abu seasonal abu ne, daga koda ko a kowane irin season kuma kamfanin tana iya producing din shi. So ko kana da wani idea akan yadda ya da ai preserve rake ya kasance ko da yaushe da iya samu har a iya ci gaba da production ko da cewa lokacin ba lokacin rake bane, ko kuma wani shawari zaka yi barwa akan wannan haka? Wato daman ka san akwai abin da bature yake kira seasonal employment, wanda zaka ga yanayi ne yake kawo wannan damar har a shiga sana'a a cikinsa. Kuma yawanci season daman naturally zaka ga akwai lokacin da ake samun abu, akwai lokacin da yake ɗan ja baya. To kuma kaman a ilimi na rake, duk da dai ba agriculture na karanta ba, shi rake yana buƙatan fadama ne da ruwa. Duk da dai na san da ana yin sa da rani. To kuma wannan me ɗan kasuwa ne mai ƙaramin ƙarfi, ba zai iya fita wajen jiha ko ya samu nomarsa, ya samu gonar da zai noma rake ba saboda kar rake ya yanke masa. To a yanzu dai a shawarce shine sai dai ya ci gaba da haƙuri kuma ya nemi wata sana'a da in wannan ya tsaya zai iya diversifying, ya ci gaba da wata sabuwar sana'a kafin wannan season ɗin rake ya ƙara dawowa. Tunda bayi da ƙarfin da zai fita wajen jiha ko kudu ya je ya samu rake. Ina gani daman yawanci zaka ga yanzu kaga ana samun lemu, ana samun mangwaro, ana samun kankana, ana samun abarba, kuma duk ana juice ɗin su, duk ana sarrafa su su zama ruwa kuma a sha. So ina gani in injin nasa zai iya yiwuwa bayan yin rake, in injin zai iya wani abu kamar makamancin tatse lemu, ruwan lemu ana sha ko wani makamancin abu, tunda yanzu yanayin ne, sai ya amfana da wannan damar shi ma ya samu abin da zai samu. Kana sane da lokaci ko? Ina sane. Time ɗin mu ya lapsing. Ina da sane da lokaci, to shi har yanzu wancan din ma bai joinin ba kuma ballantana mu samu ƙarin abun faɗan ne duka. To gaskiya na fahimta. ina ga kawai in dai abun nan ba kawai ina ga damu iya
wannan katsewa a nan kawai mu wannan kawai a conclusion kawai a bada shawari kawai na ƙarshe ma matasa wanda masu ganin cewa boko da mutum ya yi boko ya yi digiri kawai to ya yi kuɗi. Haka ne gaskiya. To matasa dai akwai ƙalubale a gabanmu da yawa. Boko da digiri da PhD duk ba a hana mutum ya yi ba. Ka je ka yi kuma ka tashi ka tsaya ka nemi naka. Duk abin da ka koya ka koye shi da kyau. Inda rabonka a aikin gwamnati fine, amma kuma gaskiya dogaro ga aikin gwamnati ya kamata mu samu sabon fahimta cewa gwamnati yanzu ba ta da damar da za ta ɗauki wa'annan ma'aikatan. Dole mu nemi damammaki wa kanmu wanda za mu fara sana'a ko ƙanana ne a hankali. Yanzu in ka je Plateau ana ƙere-ƙere kuma duk yara ne suke matasa. In ka je sauran jihohi ana kasuwa kamar Kano. So don Allah matasa mu dage mu yi karatu kuma mu nemi sana'ar dogaro da kai. Assalamu alaikum. Wakatan mun gode dakta. Nace mun gode dakta. Ina ga yanzu kan anan da mu karkare kawai ba wannan saboda sauran mutanen da muke tsammanin duk ba samu isuwa ba wanda ta samu ta joining din kuma ta ce audion ta baya aiki. To ga da mu yi wannan kawai. Mun gode ranka ya dade da time ɗinka.